sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji, sun zo kukan gida na su shi ɗan yake ji, ba su bayar masu rikai sun zo da sirikan zamani. Sirikan zamani. Wayo Allah. Wallahi ki rike kwalawa da kyau. In ba haka ba wallahi na fara jani sannan wani karfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirikan zamani, sirikan zamani, sirikan zamani. Wai ki zagari sirikan zamani murja ne, samma wani karfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirikan zamani, sirikan zamani, sirikan zamani, sirikan zamani. wa'azan gurin gore kai ga gabo suke. Kai dai mu je ban koma ne za ka ce. Jama'a kike hadari zaki. Hadari zaki. Da kake can ni da nake na. Sirikan zamani murja ne, sannan wani karfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirikan zamani, sirikan zamani, sirikan zamani, sirikan zamani. Yabba. Yaro. Kai, wannan daga yana ka to da kwaɗe ɗaya yarinya a wannan garin. Na san ban saba ganin ta ba. Me ya kata kuma ina za ku? Tambaye ta. Kun girma kaman ba ku san kun girma ba a garin? It's talking me? Ke! Me kika zo ina? What is he saying? He say, who bring you this village? Or who brought me here? Yeah. Yes. Who come to village? Who come to tafiya kan titi? You cannot zuwa a gabatar da mi ya kowa da kowa saman kowa a garin nan. Where are you no go ta kawo ta guri na a gabatar da ni kuru-kuru will ba ta yanci hannu da hannu ta tafi da shi. Why you come to ni a garin nan we cannot kawo ta. I'm a copper, sir. Kofi? I'm a copper. Kofi is a copper. Ah! Ita ma'aikaciya ce ta koyarwa. Ni copper. You kofi. Ba kofi ba, kofa. Kai mu rahin kunya. Kofi is a copper. Let's go. Waka. Ba za ku ce ta nan. Kowa na sa tsingaro. Fara maka kai wallahi. Ai dole kayan gwaiwa ɗana gani wa zai ɗauka. Ai boka ba zai kama malam ba, shi malam ba zai kama Allah ba, Allah shi ke kashe mazara ya mu. You see this mutum, this one now? Wannan mutum. That day, run. I remember. That day he run after. This man.
This mutum, yes. Him. Follow me. Follow me. Yanzu uwai ci na kokawa, bari in tuno ɗari ba sa nan. Waɗansu na. Hey! Who are you, by the way? The only man for babban mutum for garin nan. Where are you living? The best man for headed wanne fi kowa girma nan garin. To zan nuna maka ƙarshen ka. Ƙarya kake. Zan tabbatar maka da abin da kuka zo da shi garin nan, zan sauke maka shi. Kai! Ƙarya kake yi. Mu ne nan Lagos, mu ne dattijan Lagos. Kai da kake kallon ka, duk takamarka da Lagos, iyakacinka Ilesha. Ƙarya kake Kai wallahi. baka je Lagos ba. Ƙarya kake wallahi. Mu muka shiga Lagos, muka tsallaka, muka je Ibadan, muka je Akure, mu muka buɗe gidan gala Akure. Hai yaro, ƙarya kake wallahi. Hey! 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 Who is this? Hey! Hey! Mu ne yaran Lagos. Kai! Ƙarya kake wallahi. Iyakacinka Ilesha wallahi. Ranar ajan garayen nan. Rada gwal ɗina ya ɓata. To ai ke dama ba za ki taɓa manci a Ni shegiya gabana na maza za mata wannan rana. Dan tsaya daga nan, lafiya lau, lafiya. To me na gudu? Me na gudu kuma saka ce kaga aljanu. Kuma fa yan uwanka ne. Yan uwanka ne fa. A'a mutane ba. Ke mazo da Allah. Ina jin ku ai, ina jin ku. Da Allah tambaya ce miki. To Allah sana sani. Mato muke tambaya da jato. Mato da jato? To aiki ko ya karu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To kuna kan hanya. Kun ga wannan hanyar? Wace hanyar? Kanta nan wannan turbar. To ku bi ku ta tafiya. Ku ta tafiya. Duk inda kuka sigari. To a can amma asalin sunan su ba Hamatu Lado bane. Cha za ku yi ila da tanku kuke nema za a nuna gidajen su. A kara makallahu mutum baya kin ta mutum. Amma daga nan ka na san cewar akwai wani abu a zuciyarka. Ta aka da mu idan muka zo gidin nan mu tambaya duk wanda muka tambaya za a nuna mana kuma mun zo kuma kana mana wani ne. Mu ka kanga ni wadan garin nan ne. Mu a nan garin. Say hello to the TransferWise account, a great alternative to international banking. Sign up for your account. Ba mu da mai suna Mato da Jatau. Ni billahi lazi malam ma kamar na san ka wallahi. Ni baka sani ba kake. Baka sani ba wallahi kake baka sani ba. Baka sani ba. Ni baka sani ba ƙarya kake wallahi. Shine baka sani ba. Hayya mun ma billahi lazi. Ya miki? Kansa so Subhanallahi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da Allah kuje da Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. wallahi kansa so wallahi tallahi. Ni kin san me yi mun? Kai kuje. Kuje. Ko shirye sace dai mun ma Ni kin duk ma ba wannan ba. Musiriya? Da Allah kuje. Sai masu sa yaran mutane. Kuje ga miki Allah a baki ne a bakin su Fir'auna. Allah ya shirye ku. Allah ya shirye ku aiki ku ya karu. Sirkan zamani. Sirkan zamani. An ban ayanan nan. Dan baka leta dai ba. Kawai karye min kan sigarin ka. Karye min kan tabar. Sirkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha. Na lokacin da ka tafi ka daɗe ne aure baka sani ba. Wannan ita ce iyalina. Wannan kuma ita ce ‘yata wacce muka yi yunkurin zuwa aure. Kowa ya fake da ɗan ganzo ya yi ciko da ƙozo girman diya idan ya zo sai ka shirya. Babanya, wannan kuma shi, ka gane wannan? Ya tau. Zai gane ni. Shi ne wannan muka yi zama a gege da shi yayi. Jatau. Ban Allah. Ya gida. Ka same mu lafiya? To duk wani kaji kunji ka rika toshe kunnan ka ba ruwanka. Duk abin da ka gama ne ka shiru kawai kai naka. Kowanne allazi ya yi nasa amalu. Baban yaya. Wannan kuma wace ce?
Allah sarki, ai wannan ya dace tsufi ne ta mutu. To, ka ce ‘yar mu ce. Babban yato, ina babata take? Ai faɗa muka yi. Ya ga riga, ta dire riga a ƙasa. Ne mata dukan tsiya. Jama roren ce ko? To ai daduro ne. Zaman daduro muka da ita. Muka haifi 'ya'ya biyu. Ɗaya ta rasu. Kai, ya ma fi daɗi auren daduro. Da an ɓata juna da sai ba sadaki. Haka ya fi. Wani sadaki? To ya za ka ɓata kanka lokaci? Kwalban giya guda uku na kawo. Welcome to Goal Whiz, a unique football fantasy app. You can predict match score. Da ganye leda ɗaya aka zauna aka shawo aka bugu. Aure mai haɗi kenan. A lokacin na ga rashin gudun Haba. Irin wannan giyan nan mai ƙanshi. Yaya, wai me ne kana ta kurɓa duk minti 3? Ruwan jiri ne wannan. Daɗi. Ka ji an yi heɓuwa abu ne mai daɗi. Ya mai ruwan jiri. Wannan giya wuski mai zafi. Iskancin da ne a lega ani bai hagiya ba. Yaya. Da ka ya mamaki. Ni kaina na kusan sha wallahi. Allah wallahi dan da zai mun tayi ma ai ne kurɓa biyu. Matar da haka dau. Yawa. Ƙaramar kura dole. Ai ba zan tuwa haka ba. Yawa. Amma kawai kana ji fa aka ce zama da hankali ganganci. Ya aka na sha guda hannu wace ne eh? Guda nawa ka sha a hanya? Ni da watan din ma na samu wallahi da biredi zan yi. Mota ma yanzu in dai tana loading ne sai an zuba mata giya. Yawwa. Sirikan zamani ha, sirikan zamani ha, sirikan zamani ha. Sirikan zamani murjani. Ki bani hanyar wuce. Ban zan masa ba. Ki bani guri na ce. Taɓa rage koda ƙwayar zara a cikin soyayyar da